Yau assalamu alaikum, barka da fatan kowa ya waye gari cikin ƙoshin lafiya. Wannan ita ce sabuwar fassarar wadda muka saka yau, wato kamfanin Algaita Dub Studio, wanda in ba ku tuna ba. Ito wannan shine Jarumi Barabas. Wannan fim ne mai suna Gobe da Nisa. So fim ne wanda ga wanda suke da buƙatar wannan fim za ku iya yi min magana akan wannan lambar nawa gatanan na aza. Za ku yi min magana domin ku samu ku mallaki wannan fim. Hallo kuma ga wanda suke son su shiga group ɗinmu na VIP kamar da na sha yin magana, za ku yi min magana. Sannan kuma ga wanda suke son su shiga group namu na Telegram na fina-finai, na sabbin fina-finai, ga link nan na aza a cikin description. Za ku iya shiga wannan link ɗin sai ku danna domin ku samu ku ci gajiyar wannan link ɗin. Za ku iya danna wannan link yana na ajiye akan description, sai ku danna shi zai kai ku Telegram, sai ku shiga group na wanda wanda nake sakin fina-finai. Haka zalika ga wanda suke son shiga VIP namu akan biya sai fa jaka biyu ne. Ga wanda kuma mutanen Najeriya za ku iya kira domin ku ji yanayin yadda tsare-tsaren namu suke, ta yadda za ku iya shiga wannan tsari namu mai albarka, wato ga kamfanin Indiya Hausa insha Allah. Sunana Muhammad Abdul, shugaban sashe na ɓangaren fina-finai. Nake cewa muna ƙara godiya sosai kuma da jinjina da nuna goyon baya ga waɗannan gudunmawa da kuke bamu. Hallo kuma kamar yadda na sha muku bayani, kamfanin Algaita ba kamfani bane wanda yake fassara ba daidai ba. Dan haka ga wanda suke da buƙatar kamfanin Algaita za ku iya mun magana ko kuma ku shiga group na Algaita insha Allah. Idan kuka mun magana ta wannan lambar nawa gatanan na sanya, za ku samu dukkan abin da kuke nema. Muna ƙara godiya sosai da irin gudunmawar da kuke bamu sosai. Muna ƙara jinjina mutanen Nijar, Najeriya, Cameroon, Ghana, Chad da ma sauran wasu ƙasashe da kuke tuntuɓar mu a yau. Mun gode.